Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutu Dole mai karantawa Ahmad Ahmad. Labarin na farko na cewa gwamnatin tarayya ta ce ba za ta iya ciwo bashi da ƙasar waje domin ta biya ƙungiyar malamai ta ASUU bukatun ta wata janye yajin aiki. Da ce ya kamata iyayen ɗalibai su shigo cikin wannan lamarin domin a haɗa kai a roƙi ƙungiyar malaman ta janye wannan yajin aikin da take yi tun a watan Fabrairu domin ɗalibai su samu su koma makaranta. Gwamnatin tarayya ta ce ASUU ta buƙaci naira tiriliyan 1.2 ne, wanda kuma hakan sun yawa sosai domin ba su kaɗai bane a ƙasar, akwai wasu fannoni daban kamar na kiwon lafiya, kuma gaba ɗaya kuɗin shigar Najeriya naira tiriliyan 6.1 ne, saboda haka ba za ta iya biyan ta wannan maƙudan kuɗaɗen ba. Yayin da kuma labarin na gaba ke cewa gwamnatin tarayya ta yi tsokaci akan rashin aikin da ake fama da shi a ƙasar Najeriya, inda ce ta bayar da tallafi har naira tiriliyan 1.22 domin matasa su samu sana'ar yi. Labarin na gaba na cewa wata malamar jami'ar jihar Oyo, Christiana Pam, ta fara sana'ar sayar da dankalin Turawa domin ta riƙa samun kuɗin shiga wanda za ta riƙa ɗaukar ɗawainiyar kanta da ma na iyalanta baki ɗaya. Ta bayyana cewa ta fara yin wannan sana'ar ne biyo bayan yajin aikin da ƙungiyarsu ta ASUU ke yi, inda ta ce daga farko ta sha gwamnatin tarayya za ta ɗauki wannan yajin aikin nasu da muhimmanci sosai ta biya musu buƙatunsu akan lokaci, amma sai dai ta lura cewa sam gwamnatin tarayya ba ta damu da ilimin Najeriya ba, saboda haka ta ɗauki wannan sana'ar ne domin ta samu abin yi. Wanda kuma labarin na gaba ke cewa gwamnatin tarayya ta nemi iyaye da su daina fitar da 'ya'yansu ƙasashen waje domin yin karatun gaba da sakandare, inda ta ce jami'o'in Najeriya suna da inganci sosai kuma sun fi na ƙasashen wajen kyau, saboda haka ya kamata su riƙa barin yaransu a cikin ƙasar Najeriya suna ci gaba da karatunsu. Da kuma labarin na gaba ke cewa mahajjata mata da suka dawo daga ƙasa mai tsarki sun bayyana cewa wata 'yar uwarsu da suka gudanar da hajji tare da ita a ƙasa mai tsarki ta ɓata, inda kuma ƙungiyar da ke kula da jin daɗin alhazan ta bayyana cewa za ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin ta ceto wannan 'yar uwar tasu da ta ɓata a ƙasar mai tsarki. Labarin na gaba ke cewa a jihar Kano wani matashi ɗan shekara 25, Hamza Yahaya, a ranar Juma'a ya hau saman gada yake ƙoƙarin faɗowa ya kashe kansa. Hamza Yahaya ya ce zai kashe kansa ne domin ya huta da matsalolin da Najeriya ke fama da shi, sannan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙi yin murabus, inda aka yi da shi ya sako, amma fa ya ce shi ba zai sako ba sai ya faɗo ya kashe kan nasa, inda aka kira kuma bayar da agajin gaggawa masu kashe wuta kafin suka sako da shi aka ce to ya bai tasa. Da kuma labarin na gaba yake cewa masoyan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi sun gudanar da tattaki a jihar Nasarawa da suka kera su miliyan guda, inda suka ce ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party ne kaɗai zai iya ceto Najeriya a cikin wannan halin da take ciki, domin gwamnatin APC ta gaza ba za ta taɓa iya magance matsalolin da Najeriya ke fama da shi ba. Labarin na gaba yana cewa 'yan bindiga sun kai jihar Imo a wani kamfanin ceramic wanda ke kera tukwanen bayi, inda suka kashe inspectocin 'yan sanda guda biyu tare da wani ɗan Indiya da kuma direbobin kamfanin guda biyu. Yayin da kuma labarin na gaba yake cewa ta yanya a jihar Kano 'yar shekara 16 ta kashe kanta bayan da iyayenta suka yi mata auren dole, kuma hukumar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar wannan lamarin. Labarin na gaba na cewa hukumar 'yan sanda a jihar Legas ta yi nasarar damƙe wani ƙasurgumin ɓarawon matashi wanda yake fakewa da sunan soyayya yana yaudarar 'yan mata yana yi musu sata, inda ya ba su ƙwaya suka sha suka yi bacci a otal. Hukumar ta kama shi da wayoyi ne da kuma sarƙoƙi wanda suka kira na miliyan 2 a hannunsa, inda kuma ta ce tana gudanar da bincike akan wannan lamarin nasa. Ta fannin wasanni za mu yi cewa tauraron ɗan wasan Paris Saint-Germain wato Lionel Messi ya nasarar taimakawa ƙungiyar tasa da ƙwallaye 2 ta lallasa ƙungiyar Clermont da ci 5-1 a gasar Ligue 1, inda ta ɗare saman teburin gasar, kuma akwai wata ƙwallo da ya ci kyakkyawa a wasan wadda ta ɗauki hankula sosai, inda ita ma ƙungiyar Arsenal ta yi nasarar lallasa Crystal Palace da ci 2-1, yayin da shi ma tauraron ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah ya ci gaba da kafa tarihi a gasar, inda ya zama ɗan wasa na farko da ya ci ƙwallo a wasan farko na gasar a kakanni 6 a jere. Domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su kuma akai-akai sai ku je shafinmu na Hutu Dole, kuma kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa ta subscribe da kuma like da comment. Mun gode.